Kudancin Najeriya Davido ya mayar wa Dauda Kahutu Rarara martani inda ya kira shi da munanan kalmomi tare da nuna takaicinsa kan yadda Rarara ya furta sunansa ba daidai ba a faifan bidiyon da ya saki. Tun a ranar Talata ne dai Dauda Kahutu Rarara ya fitar da wani bidiyo inda ya zargi Davido da rashin kishin ƙasarsa Najeriya tare da kunyata ta a idon duniya. Bayan da mawaƙin ya nuna damuwarsa kan sace ɗalibai da malamai a jihar Oyo ta hanyar rubuta sunayensu a jikin rigarsa yayin wani wasa da ya yi a ƙasar Amurka. Sai dai Rarara ya bayyana matakin a matsayin abin da zai iya ɓata sunan Najeriya idan duniya. Yana mai cewa bai dace a ɗauki batutuwan tsaro masu muhimmanci a nuna su a irin wannan mataki na duniya ba. Har ila yau Rarara ya zargi wasu sanannu a shafukan sada zumunta da amfani da matsalolin tsaro domin cimma manufofin siyasa ko neman farin jini. Yana mai jaddada cewa irin waɗannan batutuwa na buƙatar kulawa da fahimta mai zurfi kafin a yi magana kansa a bainan nasi. Ta zafin martanin shararren fitaccen mawaƙin nan na 'yan kudu wato Davido zuwa ga shararren makin nan na 'yan siyasar Najeriya waɗan wahala wato daidai da Kahutu Rarara na tallaye wal mala'ikatuna masu da a halin yanzu dai kun gani da alamu ma 'yan kudu sun fi makonmu na arewa kishin mu. Tabbas arewa lallai ba a kishin ɗan arewa ko kaɗan, komai ko ta shahara bola hauka kaɗai bo ba inda ake soke ta sakan ɗan arewa. A halin yanzu dai kun ji kalar zafafan kalaman da wato Davido ya yi Rarara yayin da ya ɗauki wutar Rarara ya sai ya saka a storinsa yayin da bayyana cewa da kana da ilimi da na bi yawa wani magana amma Allah kuma ba ka da ilimi to dai Allah isa mu dace. Masu dai halin yanzu dai wannan dai rikici da ke ake ta yi tsakanin Rarara da Davido already ya riga ya mai da Rarara mahaukaci bai san me yake ba, don tabbas ya mai da Rarara wani jahili tabbas. Kuma halin yanzu dai Rarara shi ma gano cewa Davido fa ba sa'an shi bane ba tabbas. A halin yanzu Davido sai da idan si da yamma da su Wizkid wato dai Starboy ba da irin su Rarara ba wanda ma iya Najeriya ma ba kowa ne ya gama sanin shi ba, amma kuma shi kuma Davido ba iya Najeriya ba ma iya Najeriya ba ma Burkina Faso ba har wasashen an America an san shi, America, China da sauransu dai. In dai har ana jin waƙoƙin hip hop na turanci to lallai zai wahala a ce a cikin ƙasar ba san wanda ya san Davido ba kuma ƙasa. Amma shi Rarara ba ka tashi iya daga ƙasar Najeriya ne sai Niger. To Allah ya samu dace. Cin masu dai kuma kanku kuna goyon bayan Rarara ko kuma kuna goyon bayan Davido. To Allah ya samu dace. Muta lafiya na kwarkwallon wasiƙan nan ta kowa.